Idan ka matso nan ma na. Ya ba ba ya kalle can da haka za ku yi ka yau gashi ba mu ai haka ya kamata ku tinda ka wannan na duk wanda aka karba nan dai daya Bari dai kamar ayi na minti biyar yayi a'a ai na minti da yawa yayi.